Sorry ass DJ. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Ku kasance tare da mu a Ɗanbare TV. Za mu kawo muku yadda ake yin cartoon mai magana. Za mu nuna muku step by step yadda ake ƙirƙirar cartoon mai magana. Ka yi shi normal ya magana ko ka shirya fim da shi ma. Za ka iya haɗa complete film tare da shi ko ka haɗa comedy da shi cartoon ɗin kuma a wayarka. Don haka za mu nuna muku application ɗin da ake amfani da shi a yi wannan aiki da kuma yadda ake aiki da application ɗin step by step. Ko ba haka bane dan uwa? Haka ne mana. Za mu nuna muku yadda ake yin amfani da wannan application ɗin step by step inda kun biyo mu akan wannan channel ɗin. Domin haka idan kuna so mu dinga kawo muku yadda ake amfani da shi, ku yi subscribing sannan kuma ku yi liking na wannan bidiyo. Za mu kawo muku yadda ake yin amfani da shi a nan gaba. Don haka idan kuna so mu kawo muku wannan bidiyo, sai ku dinga yin liking na wannan bidiyo kuna sharing. Za mu kawo muku yadda ake yin wannan aiki da wannan application na cartoon. Yanzu kamar nima kun gani ai haɗa ni akai. Cartoon ne amma nima haɗa ni akai da kuma wannan application ɗin aka haɗa ni.